يشركون ما لا يخلق شيئا وهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443 lissafin nasara ɗin mission yayi daidai da 26 ga watan hudu shekara ta 2022. Kamar yadda muka saba ambata gudunmuwar marayu, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Habib abba mamma, Habib abba mamma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi rayuwarsa albarka, da mu da shi Allah ka sa mu sha ruwan alkausara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwa ta turamin zannuwa guda 20. Ba turamin zannuwa ba ne, zannuwan gado. Dama kun ce kuna da marayu guda 20 da za ku aurar. To shi ne ita wannan baiwar Allah ta ambaci sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ta ce to bari ta ba waɗannan marayun zannuwan gado. Shi ne ta aiko da zannuwan gado har guda 20. Daidai lambar da kwamiti ta ƙiyasta. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka bata gidan aljanna, ka shimfiɗa mata zanin gado na alhariri akan gadonta a gidan aljanna. Akwai Sani Sa'idu Habib. Sani Sa'idu Habib ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 90,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka, ya rayuwarsa albarka, ya tsare shi daga kowane sharri. Akwai Habiba magaji Sambo ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 52,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya dukiyarta albarka. In tana da miji Allah ya masa albarka, in babu Allah ya bata na ƙwarai ahlus sunna. To daga nan akwai Habiba
Sa'idu. Darahina Adam Aliyu. Da Isa lawal Jibril. Waɗannan su uku kowa ya aiko malayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Kenan su uku sun ba malayu gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka musu albarka, kai wa dukiyar su albarka, kai wa iyalansu da zuri'ar su albarka. Waɗannan mata in suna da mazaje, Allah ka mazajen albarka. In babu, Allah ka ba su na ƙwarai. Ya Allah, in suna da iyaye a raye, ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka kai su aljanna Firdausi. To na na Fatima Adamu, ita na Fatima Adamu ta ce ga gudunmuwar kuɗi naira 40,000 a ba marayu. Allah ya saka wa na Fatima da alkhairi. Allah ya dukiyar ta albarka. Allah ya wa iyayenta albarka, ya wa zuri'arta albarka. Daga nan sai wasu bayin Allah mata, wasu bayin Allah mata su 13. Su 13 nan duka mata ne. Kowace ta ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Su 13 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 260,000. Ya Allah, waɗannan mata guda 12, Allah ka kwashe su, ka kai su aljannar Firdausi gaba ɗayan su. Ya Allah, in suna da mazaje, kai mazajen albarka, ba su da shi, ka ba su na ƙwarai. In iyayen suna raye, Allah ka iyayen albarka. In sun riga mu, Allah ka kai iyayen aljannar Firdausi. Allah ka tsare su daga ko shi irin fitina ta zamani. Akwai Halima Ibrahim Isa. Halima Ibrahim Isa ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Sai Umar Abdurra'uf. Umar Abdurra'uf ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Sai Aisha Jibril Ibrahim. Aisha Jibril Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Su uku sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 90,000. Allah ka musu albarka. Allah ka duke su albarka. Kai wa iyayensu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Ya Allah, ka sa wa iyayen da za su haifa albarka. To daga nan sai wasu bayin Allah su biyu, kowa a cikinsu ya ba marayu gudunmuwar naira 25,500. Su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah kai musu albarka, ka san su ya Allah. Ya Allah, ka kai su aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu bayin Allah da taro da sisi da abin da ya sauƙaƙa sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 668,700 naira 700. Ya Allah, dukkanin su ka kai su aljannar Firdausi. Allah ka tausaya wa ƴaƴansu, sanda ƴaƴan za su zama marayu. Allah ka yi rayuwarsu albarka, ka yi zuri'arsu albarka. Masu miƙowa a masallaci sun ba da gudunmuwa ta naira 27,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Daga nan akwai Sahal Pharmacy Stores. Sahal Pharmacy and Stores. Sahal Pharmacy and Stores sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi cash naira 200,000. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Kai wa kamfanin nan albarka. Kai wa jagororin kamfanin nan albarka. Kai wa ma'aikatan kamfanin nan albarka. Albarka gudunmuwa da suka baiwa marayu. Allah, duk inda za su zuba jari su samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Duk inda za su sa kuɗi a cuce su, Allah ka ba su ikon kaucewa. Buba Galadima Gombe. Buba Galadima Gombe. Buba Galadima Gombe ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka. Allah ka wa zuri'arsa albarka. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 500. Allah ka mata albarka, ka yi duke ta albarka. Ta ce, ko mallam, ina so a sani addu'a, Allah ya bani miji na gari. Allah ya bata, ya Allah ka bata miji na gari. Wani bawan Allah ya zai miƙo 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya Allah ka bata miji na gari mai tsoron Allah, kuma ka kawo mata shi daga mai tama ko Osokoro. Akwai wata dattijuwa mahaifiyarmu, mahaifiyar ɗaya daga cikin malumanmu, Malam Nasir Kidir a Kaduna. Dattijuwa ce mai albarka. Yadda muke tafsirin Qur'ani, haka take wa mata tafsirin Qur'ani a Ramadan. Sama da shekara 20 take wa mata tafsiri, take karantar da su Qur'ani. Ita ma ta aiko da gudunmuwa marayu ta naira 500,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi mata albarka, ka yi zuri'arta albarka. Ya Allah,
idan za ta cika kasa ta cika da kalmar shahada ka kai ta aljanna firdausi kamar yadda muka ambata jiya na'am ba fari total da aka samu ba jimillar kudin da bayin Allah suka hada wa marayu a yau naira miliyan 1,770,700 miliyan 1,777,500 Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya wa dukiyar ku albarka ya wa rayuwar ku albarka Allah ka kalli wannan aiki da bayin Allah suke yi ya Allah muna roƙonka ka yaye mana musihu da bala'o'i da muke fama da su a Najeriya shugabanninmu Allah kai masa jagoranci shugaban kasa janar Muhammadu Buhari Allah ka masa jagoranci Allah ka nuna masa abin da yake shine daidai Allah ka dora hannunsa akan abin da yake shine daidai Allah ka bashi mashawarta na kwarai gwamnoninmu na jihohi Allah ka yi musu jagoranci Allah ka dora su akan abin da yake shine daidai Allah kar ka basu su zalunci Allah ka dora su akan adalci Allah ka cusa musu tausayinmu da tausayin talakawansu ya Allah sanatocinmu da ƴan majalisunmu Allah ka sa imani a cikin zukatansu da tsoronka Allah ka sa musu tausayin kasar Najeriya da talakawan Najeriya ya Allah ko sun yi ne su dan cuce mu Allah kar ka basu dama ka hana su Allah ka nuna musu hanyar da za su bi su ma su ba da shawara da gudunmuwa mu fita daga halin da muke ciki kamar yadda muka ambata jiya bande Muhammad shi ma ya kawo gudunmuwa naira 500 wa marayu Allah ka yi bande Muhammad albarka ka yi dukiyarsa albarka kamar yadda muka ambata jiya na faɗi akawun na marayu akawun na marayu ko mun rufe tafsiri ba rufe akawun din marayu ba kana da gudunmuwa ka sa a ciki 000-455-3753 banki Jaiz Bank sunan account din Jibius Opens Alliance Privilege Foundation Abuja Allah ya saka da alkhairi kamar yadda na ambata jiya gobe in Allah ya yarda zai zama shi ne tafsirin mu na ƙarshe a wannan shekara a wannan masallaci gobe 26 ga wata kenan daga 26 ga wata za mu rufe tafsiri saboda a tinkari daren 27 da sauran darare da za su biyo baya kamin Ramadan ya kare Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr so in Allah ya kai mu gobe za mu rufe wannan tafsiri saboda haka kowa yana iya sanar da wanda yake hudda da shi domin a zo a ji sakonni da muke so mu bayar na ƙarshe a wajen wannan tafsiri Allah ta'ala ya sa mu dace abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ba da gangan muka yi ba ya ubangiji kuskure ne alarama ina za mu tashi Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah kuke neman taimakonsu wala yasdiuna lahum nasran ba su iya taimakon masu neman taimakon a wajen nasu ba nan ba ma wala anfusahum yansurun ba ma sai taimakon kansu idan gumaka ne gunki zai iya taimakon kanshi bai iya taimakon kanshi balle ya taimaki wani idan mutane ne ba su iya tsina nama da komi yawancin ma wanda ake bautawa sun riga sun mutu bai yi hana mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe shi ya tafi lahira da shi ba wai sai kai kuma kana nan kana jiran cewa shi zai taimake ka ai duk wanda ya mutu shi ke da bukata wajen rayayye ba rayayye yake da bukata wajen wanda ya mutu ba shi yake so ka taya shi da addu'a Allah ya gafarta mashi amma shi akwai abin da zai taimakon ka da shi ba abin da zai taimakon ka da shi in ma an gaya maka yaudar ka akai wani matashi a Sokoto ya tuntube zai faɗi sai ya ce shehu wallahi sai ya faɗi shehun da ya kira bai hana shi faɗuwa ba shehu rage akwai ta tsoho a kusa ta ce Allah sarki yaro ka rinka haɗawa da bello ka ce shehu da bello kaga wannan ita ta ma fi shi iya shirka wannan tsoho akwai criminal to idan ta haɗa shehu da bello ta haɗa har da isan kware a wutan shehu duk ƙasa zai ci ba mai iyawa shi ma shehun san da yake dare in ya tutube Allah yake kira ko ba shi yake kira ba ko
ko cewa yake ni wa yake kira kai ma kira Allah ba su iya taimakon kawunansu balle su taimake ku sai Allah ya wata magana a gaba ya ce mai Allah rama aha su wadannan da suke kiran wani Allah Allah ya ce wayanta da uhum ila luda da zaka kira su zuwa ga shari'a Allah ya ce la yatabi'uku ba za su bi ku ba ku kira su zuwa ga shari'a ba za su bi ba Allah ya ce wa tarahum za ka gansu yanzuruna ilayka in kana waje kana karanta qur'ani su yi kuri suna kallon ka Allah ya ce hum la yubsirun amma gaskiya da kake faɗa ba sa ganinta ko suna ganin gaskiyar ba sa ganinta shi yasa dan bid'a yake da wahalar sha'ani wallahi kana so yayi musulunta aiki ya same ka Sufyan al-Thawri yace dan bid'a yafi kowa wahala shedan ma yafi murna in ya ganshi fiye da ya ga mai sabon Allah shedan yafi so kai bid'a fiye da kai zina ko ka shagiya dan in kai zina ko ka shagiya an kama ka wa'azi sai ka ce Allah ya shirye mu shedan ne irin jaye mu to shi dan bid'a an kama sa wa'azi sai ya ce kana so ka raba shi da hanyar Annabi Muhammad shi bai ma yadda shi dan ne ya kwashe shi ba to ya zaka yi da shi wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun sira sawa'un alaykum duk dai ne a gare ku ad'awtumuhum kun kira su kun musu wa'azi am amtum samituna ko kuma kun yi shiru ba ku yi musu ba duk wanda kuka yi a ciki ba sa gane ba inji Allah madaukakin sarki Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce mai a gaba Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum Allahu akbar ku saurara ku ci in ka karanta wayannan ayoyin baka ƙara bauta wa nan Allah ba mai saki halakar da Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi lalle waɗannan da kuke kira kuma bayan Allah so za su cece ku su ne masu ba ku lafiya kaga mata an je an kiwe kabarin wali ana wali haihuwa haihuwa muke so haihuwa haihuwa ni dai ko guda daya in dai rungume kayana wali agaza wanda kuma na arziki Najeriya ta lalace sai da kudi wanda ke cikin kabari ne zai bashi kudi baka da hankali innal ladina tad'una min dunillahi waɗannan da kuke kiran su kuna bauta musu koma bayan Allah Allah ya ce ibadun amsalukum su ma bayi ne irin ka su ma bayi ne irin ka duk wani da kaji an ce wali shi ma bawa ne dan uwanka yadda wajibi kai sallah shi ma sai yayi yadda wajibi kai azumi shi ma sai yayi yadda kake cinto haka yake cinto yadda kake shan ruwa haka yake yi yadda kake bacci haka yake yi yadda kake fitsari haka yake yi yadda kake kashi shi ma kake kulle bandaki yayi ta nishi yadda kake da mata haka yake da ita yadda in dare yayi dare zai bullo ya ce gashi kai ma haka duk dai ne kar a maka wata barazana duk dai ne duk shehun takar malami malami ne Allah ya kara masa daraja amma abun bauta ne ba abun bauta bane bawa ne dan uwanka shi ma yadda yake ci haka kake ci yadda kake sha yana cin bashi in ya ga garabiya a rike kwalasa sai ya biya duk dai ne ba bambanci ibadun amsaluk ba malaika bane shi ba annabi bane ba aljani bawa ne dan uwanka inji Allah to mala'ikan ma bawa ne annabin ma bawa ne balle shi a zariya an taba gwada mu wani masallaci
inda irin wannan shehu taka wani babban shehu yayin sallah wai saboda neman tubarraki tabarma masallacin cinye ta akai gaba daya wai saboda ya tsaya kan tabarma yayin sallah tsohuwar tabarma irin ta kaba ko akuya ba ta iya cin wannan tabarma amma saboda tunanin dan adam ya lalace haka aka rinka yaga tabarma ana ci amma da bayin Allah amma da su bayin wasu a yanzu haka akwai shehunan da yin suna alwala tire ake sa ko daro a rinka tarewa wallahi da ido na gani kawai wani ya ji kafasansa sai kana da gata a zuwa maka a kofi ka shanye Allah ya saka kamu da typhoid tunda kai dai da kiki ne baka da hankali wai tubarraki kake ne tubarraki gidan wa da haka aka halakar da al'umma da sunan malanta da sunan shehuntaka ko da sunan walitaka waye gaya maka innal ladhina tad'una min dunillah waɗannan da kuke kira kuna bauta musu koma bayan Allah ibadun amsalukum bayan Allah ne kaman ku sai ka je Masar ka je irin danda ka ga manyan hubbare akwai inda in ka je mutane ne a tsaye a ce shiga ka roƙa idan buƙatar ka ba za ta biya ba ba za ka samu daman zuwa nan ba da ka zo nan an gama shi kuma Allah menene aikin shi bayi da yan uwanku duk wani shehu da ke duniya da duk wani wali da ke duniya darajar saba ta kai darajar sahabi ɗaya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kuma akwai mai darajar sahabi a gaya mishi duk wani shehu da ke duniya ko wali darajar ta bata kai darajar tabi'i da ya taɓa ganin sahabi ba ba ma sahabi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba amma me yasa sayyidina Abubakar ya rubuta labarin ana raba mutane su sha shehu ya kaki ya tofar wani ya gube shafe ya ce alhamdulillahi mukan ta samu ya rika gogawa fuska kazami an ga yace ni wazi kasar Cote d'Ivoire tare da Alarama Nasir Gwandu muka je babban birnin Abidjan muka samu wani daga nan Najeriya ya je ya yi wa'azi inda yayin ya tashi kuma nan muka yi bayan ya gama ba da labarin karamomin kakanninsa da matansa da yayin shi sai ya ce to ku daga nan zuwa nan na gafarta muku kun zama yan aljanna ko kuma daga nan zuwa nan ku yi hakuri sai randa na sake dawowa ka ji ne hankali waɗanda aka ce an gafarta musu wallahi tsalle suka rinka yi suna jubilati suna alhamdulillahi muka yau an gama alhamdu an gama muka yau an gama waɗanda aka ce sai baɗi ƙasa suke faduwa suna mirgina suna kuka ana lallashin su ana kuyi haƙuri abun rabo ne abun rabo ne rabo ne rabo ne akwai wanda aka ce daga ranar ko sahu ba haɗawa da shi a masallaci wai shi an gafarta masa da ka ce a daidai sahu ya ce kai saurara ban sa rashin hankali daɗin abun hutun daga nan mun san matsayin mu muna kawai jira ne ta Allah ta kasance mu wuce wata daga nan ya san matsayin shi akwai wanda aka ba mukullin aljanna ya ta je tsohon mukulli sai ka ce ɗaki a hotel wai daga an je ba ta lokaci kawai sai ya bude ya wuce Allah sarkin hakuri innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum annabawa ma ba aida ku bauta musu ba mala'iku ba aida ku bauta musu ba wala ya'murukum an tattakhizu al mala'ikata wan nabiyina arbaba tambaye su
Allah yace wala ya amura kuma Allah bai umurce ku ba anta takizul malaikata ku rike malaiku wan nabiyina da annabawa arbaba jam'u rabb a matsayin rabbu naku a matsayin iyayen giji naku a matsayin abun bautar ku Allah yace malaiku har matsayin su ba sa saba wa Allah ibada suke kullun tasbihi kullun tahmidi suna kusa da ubangiji ba a bauta musu inji Allah annabawa da ake wahayi zababbun Allah ba a bauta musu inji Allah in ka bauta wa malaika ka zama arne in ka bauta wa annabi ka zama arne original red photo sarkofi kana bauta wa annabi ka zama kafiri kana bauta wa malaika ka zama me ya muka gane ka zama kafiri yace wala ya amurakum Allah baya umurtaku anta takizul malaikata ku rike malaiku wan nabiyina da annabawa arbaba a matsayin abun bauta sai Allah yace ayi amurukum bil kufri yanzu Allah zai dawo ya umurce ku da kafirci ba da yanzu antum muslimuna bayan kun zama musulmai kenan bayan ka zama musulmi in ka bauta wa annabi ka zama kafiri in ka bauta wa malaika ka zama kafiri shine ayi amurukum bil kufri ba da yanzu antum muslimuna yanzu Allah zai umurce ku bayan kun yi kalmar shahada kun ce ku musulmai ne sannan ya umurce ku da bauta wa annabi ko ya umurce ku da bauta wa malaika ya umurce ku da kafirci Allah ba zai umurce ku da kafirci ba bauta wa malaika ko bauta wa annabi kafirci ne da nasi na alqur'ani mai girma yanzu abin da ya saurara bari in tambaye ka wanda kake bautawa ya kai malaika wanda kake bautawa ya kai annabi to idan wanda ya bautawa malaika ma ya zama kafiri har da matsayin malaika wanda ya bautawa annabi ya zama kafiri har da matsayin annabi sai ka zo kake bautawa wanda bai kai malaikan ba bai kai annabin ba waye fi kamata ya zama kafiri original idan kwakwalwarka tana tafiya daidai tambaya ta biyu kristoci da muka ce kafirai ne wa suka bautawa ba ku an samu ba annabi isa annabi ne ko ba annabi bane manzo ne ko ba manzo bane yana cikin ulul azmi minar rusul ko ba ya cikin su amma da suka bauta masa suka zama kafirai kai wanda kake bautawa annabi ne walinka da kake bautawa ya kai annabi ne shehunka annabi ne ba ka an samu ba to me yasa kace kirista kafiri ai shi yafi kamar can kan mai cin kenan tunda yayi bautawa annabi manzo ulul azmi minar rusuli kai haka nan kawai ka samu wani bacci kawai ka bauta mashi shi ba manzo ba ba annabi ba ba ulul azmi ba kai ba ma sahabi ba ba ma tabi'i ba da kai da wancan wayi rashin hankali idan duniya da gaskiya wayi fi kamata ya zama kafiri idan duniya da gaskiya ko yi hakuri sura ce ta zo da karatu waye zo da karatu surati mu kuma izalaye da tazo haka ake fasarawa mu ba canki canki eh babu shakka kafirci ya tabbata amma kufaru makkata ake magana akan su to ya kufaru makkata to kufaru najeriya gagara su innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam har yaba duniya addu'a yake allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu ya allah karka bari bayan mutuwa ta kabari na ya zama gunki da ake bautawa allah ya tsare kabarin manzon allah ana bautawa ana zuwa ai bauta kabarin annabi wallahi ba kai saba sai dai ka je kai ziyara askar suna nan a tsatse da kaje ka fara kuma kana ya rasulullahi ka bani lafiya ya rasulullahi ka bani haihuwa sai yalla bid'atun bid'a Allah ya tsare kabarin annabi yayi addu'a Allah ya karba ya kuma tsare kabarin ya hana bautawa kabarin
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya tabbatar wa mutane cewa shi ba abun bauta bane. Yace la tadaruni kama adaratin nasahara al-masih ibn maryam inna ma ana abdun faqulu abdullahi wa rasulu. Kar ku wuce gona da iri wajen zuguguta ne har ku bani siffar Allah. Ni ma bawa ne na Allah. Allah ya faɗa gaskiya da yace innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsaluk. Annabi yace ni ma bawa ne na Allah. Idan kuna so ku yi min kirari ku ce abdullahi wa rasuluhu. Bawan Allah kuma me? Ko manzon Allah. Shi yasa ashraful maqamat Allah da bawa yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Isra'ila da shi yace subhanallazi asra. Sarki ya tabbata ga wanda ya tafi dare da bawan sa. Wane ne bawan nashi? Annabi Muhammad. Alhamdulillahi allazi anzala. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar wa bawan sa da littafi. Wane ne bawan da aka saukar wa littafi? Abdihi bawan sa. Wane ne bawan sa nan? Tabarakallazi nazzala al-furqana. Albarkatunsa sun yawaita wannan ubangiji da ya sassaukar da littafin da ke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya ga bawan sa. Wane ne bawan nasan da aka ce abdihi? Wannan jami'i zahawa mu je gaba. Aha. Now wane ne malami annabi? Ya yake a ina sai ya kaka kaman misalin me? Then what happened? Full stop, full stop, full stop, full stop. Fa auha sai wahayi ila abdihi zuwa ga bawansa. Wane ne bawansa da aka ce abdihi? Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in. Aha. Wama anzalna ala abdina, da abinda muka saukar bisa bawan mu inji Allah. Wane ne bawan namu? Abdina. Wane ne abdina din nan? Wa annahu lamma qama abdullahi. Wa annahu lamma qama abdullahi. Yayin da bawan Allah nan ya tsaye da uhu yana kiran Allah madaukin sarki yana bautawa Allah. Lokacin da manzon Allah yake yin sallar aljanu suka zo suka saurara. Allah yana bada labarin. Lamma qama abdullahi. Wane ne abdullahi bawan Allah a cikin wannan ayar? Annabi Muhammad. Duk waɗannan ayoyin a wurin da Allah yake gwada darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai kira manzon Allah da bawa a inda darajarsa ake so a gwada, don a nuna maka cewa babu kofa da zaka zo ka bauta wa Annabi Muhammad. Ya zaka zo ka bauta wa inda ba su kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya zaka je ka bauta musu? Duk wanda ka bauta koma bayan Allah bawa ne. Ɗayan biyu, ko shi ya sa ka to an samu bala'i da kai da shi duk sai a huta. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Da kai da shi duk za ku zama makamashin hura wutar jahannama da tashin kiyama. Ko kuma ya zama shi ba shi ya sa ka ba, kai ne saboda tsabar rashin hankali, saboda tsabar mai
rashin hankali ka je ka bauta mashi to shi yana cikin innal ladzina sabaqa lahum minal husna ulaika anamu aduna ba laifin sa bane wadanda suka bauta annabi sa annabi sa ne ya sanya su shi yace su bauta masa ba shi yasa su to tunda ba shi yasa su ba in an je lahira Allah zai tambaye shi yace anta qulta linnasi takizuni to me ga musu Allahu akbar Qur'ani ya kai mu filin kiyama kaman ga kiyama ta tsaya ga wadanda suka bauta wa annabi Isa ga annabi Isa Allah zai ce ya Isa ibn Maryam ya kai Isa dan Maryam a anta qulta linnasi kai ne ka gaya wa mutane kace itakizuni wa ummi ilahaini min dunillah kace ya ku mutane ku rike ni da ni da mahaifiyata Maryam alloli guda biyu abin bauta guda biyu kuma bayan Allah kai ka gaya musu ba wai Allah bai sani bane Allah ya sani amma saboda adalci irin na Allah sai an bashi fair hearing domin duk sanda aka rasa fair hearing za a rasa fair trial za zero to me yake faruwa kai ka gaya musu budan bakin annabi Isa qala subhanak kalmar da zai fara da kenan Ya Allah tsarki ya tabbata a gare ka ka tsarkaka daga hada ka da wani abun bauta. Ku ji tambayar da aka yi masa kamin ya bada ansar. Abin da ya fada da shi shine tsarkake Ubangiji. Qala subhanak. Yace ya Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Ka tsarkaka ga barin abokin tarayya. Sai yace ai ma yakunu li ana qula ma laysa li biha. Ya Allah ai ko kusa bai dace da ni ba in faɗi abin da ban da haƙi a kansa in ce abota min ya Allah na kai ban isa ba ban kai ba ban da wannan haƙin ban da wannan hurumin ya Allah ba zan yi faɗi abin da na san ban da wannan hurumin ba ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaq sai ce amma in kuntu qultuhu ya Allah in har ni na gaya musu cewa su bauta min faqad alimta ai Allah ka sani Allah ya sani ko bai sani ba Ya Allah in kuntu qultu in dai ni ne na gaya musu su bauta mun faqad alimtahu ya Allah ka sani dan ta'lamu ma fi nafsi ba abinda na faɗa ba ma abinda na boye a cikin zuciyata ma ban faɗa ba ya Allah ka san shi wala a'lamu ma fi nafsi ni ne bawa mai rauni ban san abinda ke ranka ba ya Allah innaka anta allamul ghuyub ya Allah kai ne masanin dukkan abinda yake boye ubangiji sai ce ma qultu lahu ya Allah wayannan mutane da suka bauta mu wallahi sanda nake da rai ban ce musu komai ba face ani ibudullah ku bauta wa Allah rabbi ubangiji na wa rabbukum ubangijinku kenan da ni da ku duka bayin Allah ne innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum Allah ya fara gaskiya yace duk wanda za ku bauta kuma bayan Allah shi ma bawa ne dan uwanku ya bawa zai bauta wa bawa ta kaga haka duk wanda zaka bauta bai san yadda sanda Allah ya halice ka ba ko ya sani wannan kasar da kake takawa ba shi yayi ta ba ko shi ne akwai wani wali ko wani shehi da ya halice wannan kasar da muke takawa ruwan da kake shanyewa waye shi masara da kake cinyewa da shinkafa waye halice ta kaza da kake yankewa waye halice ta
wanka ji da kake fashewa kana toye dankali ka cinye. Wai halice su. Yanzu ka zauna a duniyar Allah, ka taka kasar Allah, ka sha ruwan Allah, ka cinye abincin Allah, ka cinye kazar Allah, ka yanka ragon da Allah ya halitta, ka cinye, ka shanye mangoran da Allah yi, ka shanye tanjirin, ka shanye ayaba, ka shanye apple, ka shanye dan waken da fulawa da alkamar Allah, ka duka gama wannan kuma ka zo ka bauta wani Allah. Sai an zo wajen bauta kuma ka ce ba shi zaka bauta ba, wani zaka bauta, kuma a zauna lafiya. Zai yi ai ba zai yi ba. Yanzu ko amaryarka kai ke cefa ne, kai kake kawo abinci, kai ka kama gidan haya, kai kake biya, ka biya kuɗin lantarki, ka biya, ka biya, ka biya. Amma da aka zo wajen kwanciyar ce ita ba za ta kwanta da kai ba, makwabcinka ita shi ta gamsu da shi, shi za ta kwanta da shi, za a yi bala'i ko ba za a yi bala'i ba? Ku faɗa mu wanda zai haƙuri a cikinku. Ya ce to ba matsala, za mu ɗan jira daga nan zuwa wata biyu ko Allah zai sa ta gane. Da Allah wanda zai tsaya ya jira ya ɗaga hannu. Ko dai ban gari ba. Allah dai dai a ranar zai yi zanga-zanga. Duk wanda yake tare da ni ya ce Allahu Akbar. Wannan shi ne gaskiyar magana. To sai shi Allah shi ya komi. Amma wajen bauta kuma wanda za a bauta daban. Amma ba za ka yadda amareka da kai komi. Wajen kwanciya ce kuma wani daban shi ne angon ba, ba za ka yadda da wannan ba. Kuma ka ce kwakwalwar kawai hanzu tana nan lafiya ta kalau ba ta da matsala. Ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban gaya musu komai ba ya Allah sai abinda ka umurce ni. Menene abinda ka umurce ni? Ani ibudullah, ku bauta wa Allah, rabbi ubangijina, wa rabbakum sanan ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan. Ni dinnan kuma na zama mai shaida akan su ma dumtu fihim, sanda nake raye a cikin su. Falamma tawaffaitani. Amma daga lokacin da ka karbe ni ya Allah, kunta anta raqiba alaihim, daga nan kuma kai ke lura da su, kai kasan me suka aikata ni ban sani ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Kai duk abin da aka yi Allah kana wurin shaida ne, kana halarci. Ga Annabi Isa ya ce bai da bauta mishi ba. Tunda ba shi ya sa su ba. Kuma bai yadda ba. Yana da laifi? Sai ya tafi aljanna su huta. To amma kai aka maka Allahu da zaka zo ka zauna bayan Allah su zo suna sa sujada kai goshi a ƙasa, ana maka sujada goshi ba a ƙasa. Akwai wanda aka zauna ya zauna ana ta mar sujada na ballo rigimar, nace wallahi kafirci ne. Wai sai ga ana kawo hujja, eh to ai sujada da aka yi mun ba da alwala aka yi ba. Waye ce maka Laraba idan za su yi walata da Uzza da Hubal sujada alwala suke yi, da Allah ya kafarta su? Waye ga maka alwala suke? Wannan hujja ba ta yi ba. Wai duk dai ba za a tuba ba. To ai ayi ne ba da niyyar bauta ba, da niyyar girmamawa. Mai bambanci tsakanin bauta da girmamawa? Waya gaya maka Allahn da muke wa sujada ba ma girmama shi mu ma? Da kake wa Allah sujada wa ka girmama? Da za ka yi sallar me kace? Allahu akbar. Menene Allahu akbar? Allah mafi girma. Kai ma me kai? Girmamawa kai. To kai ma an zo an maka an girmama, kai ma ka mai da kanka ƙwarya-ƙwaryan Allah. Ai innamal a'malu binniyati. To shikenan, dan giya ma zai sha giya, ce shi wallahi ba da niyyar saba wa Allah ya sha ba, shi ya sha ne kawai da niyyar ya bugu ya buge. Mazinacin ya murƙushe matan mutane, ce shi ba da niyyar saba Allah ya ba, Allah ya gani, Allah ya san abin da ke cikin ransa. Shi bai yi da niyyar wai ya ba Allah haushi ba, shi wai ƙarshen rashin hujja. Kai ko rana ba ta kai mata sujada ba. Wa min ayatihi al-layl wan-nahar.
Say Allah ji. Wa za'i wa sujada. Rana da watan nan katta ba ku tsoro su ma bayin Allah ne ayoyi ne alamomi da za ku gane girman Allah wa min ayatihi al-laylu wan nahar yana daga ayoyin Allah dare da rana wa shamsu wal qamar da dare da yini da kuma kokon rana da kokon wata Allah ce la tasjudu lishamsi duk girman rana da kaku tsoro ku mata sujada insha Allah wala lil qamar haka wata shi ma kar ku masa me kar ku masa sujada to wa zamu wasu sujada ya Allah Allah yace wasjudu lillah kuyi wa Allah sujada shi kadai in kuntum iyyahu ta'budun inda shi kuke bautawa kar wani yaudare ka wai ka dauka ko wani girma da yake da shi da kusanci da Allah da shi dokokin da ke Qur'ani da sunnar manzon Allah shi ba su shafe shi ba saboda shi babba ne duk wanda ya ga maka wannan ƙarya ne mu da kowa sai mun bi shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abunda ma zai mai da kai waliyin ya mai da kai babba a wajen Allah shine ka fi saura kokarin biyan Allah wallahi ina magana da wani babban mutum da suka je wani wuri aka nuna masa wasu aka ce wayannan dake gare su su manya manya ne na kusa da Allah su ko sallah ba sa yi wallahi wanda yake ga mai yana nan da ransa bai mutu ba kuma yayi gwamna shekara 8 yayi sanata yana nan da rashi yace su ba sa sallah kace ba sa sallah me yasa manya manya ne manya manya waliye ne na kusa da Allah su ba yasu yi sallah ba yace to ban gane ba suka ce ah to ita sallah ai dama ga magarin musulmi ne aka dora wa sallah domin Qur'ani ya ce wa aqimis salata li zikri ka tsaye da sallah domin tuna Allah to kai da kake da rauni kana tunawa da Allah wani lokaci ka manta da shi kai ne aka ce kai sallah dan ka tuna Allah amma su wannan kullun zuciya su cikin tunanin Allah take ba ta rubuwa da tunan Allah ko minti ɗaya to menene bukata sai su yi sallah saboda ka ba sa sallah da Allah wanda bai sallah dan aljanna ne ko da wuta ba ku an samu ba to ku bari Allah ya gaya mana kullun nafsin bima kasabat mu je gaba aha mu je gaba tambayar me suke yin wuta me suka ce musallin da malaiku suka tambaye yan wuta ko yan aljanna suka tambaye yan wuta ma salaka kun fi sakar me ya shigo da ku cikin wutar sakara me ya kawo ku cikin wutar sakara ku kuma wace ansa suka bayar qalu suka ce lam nakum minal musallin ba mu sallah a duniya ba ma sallah kenan wanda bai sallah wali ne ko dan wuta ne dan wuta ne ba wani wanda zai ce maka shi ba sai yayi sallah ba ai shi ma ba wani abu bane bawa ne na Allah innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum ba sani ba ko kun gane me ayan nan take faɗa ba sani ba ko sakon nan na Allah kun gane shi Allah ce to fad'uhum ku ta kiran nasu falyastajibu lakum su ansa muku in kuntum sadiqin in gaskiya kuka faɗa dan Allah ka taba kiran su ka ji sun ansa ba su ansa ba wani ba yahude yana bautar gunki ya duƙufa ka'in da na'in yana kiran gunki ya sanamu ya sanamu ya sanamu ya sanamu ya sanamu can ya je ce ya sanamu sai bakin sa ya kuskure da yana ta ya sanamu ya sanamu bai ansa ba ko gunki zai ansa bai ansa yana ta ya sanamu can zai ce ya sanamu sai bakin sa ya kuskure sai ya ce ya samadu wane ne samadu yana cewa ya samadu Allah ya ce labbaika ya abdi na ansa maka ya kai bawana annabi Musa ya ce ya Allah
tun da zufa yake ta kiransa da mu. Ai ya kamata ka kyale shi ya kira ka kai ma kaman yadda ya kira sanamu sau adadin kamin ka ansa mishi. Sai Allah ya ce ya Musa ba Yahuda ya kira sanamu, sanamu baya ansawa kuma bai iya ansawa, wannan ya jawo sanamu bai ansa ba, yanzu kuma ya kira samadu, samadu yana ansawa kuma zai iya ansawa. Idan samadu bai ansa ba to menene bambanci tsakanin samadu da sanamu? Idan za ku kira Allah, mata kana neman haihuwa Allah ke bada haihuwa, ba mai bada banda Allah. Arziki kake nema, nema wajen Allah. Mulki kake nema, nema wajen Allah. Tsari daga abokan gaba, nema wajen Allah. Kuma duka Allah ya karantar da mu yadda za a yi, ba wanda Allah bai karantar da mu ba, duka Allah ya koya mana. Wanda da shi to idan na tambayi wani abu ba Allah ba shikenan na zama mushriki? Ba ka zama mushriki ba. Duk wanda ka roƙa wani abu to ba za ka zama mushriki ba, amma sai an samu sharadi guda biyu. Sharadi guda nawa? Guda biyu. Ku fahimci wannan da kyau ɗaliban aqida. Duk wanda ya zo maka da bid'a sai kamar sai ta hama da gyaran kafirito. Malami ya gama kwatance-kwatancensa sai ya gama ka buge shi da aya. Shari'i na farko, an yadda ka roƙi wani ba Allah ba, amma shari'i na farko shine ya zama yana da rai bai mutu ba. Yana da rai bai mutu ba, shine sharadin farko. Yanzu ga liman Abdullahi, in na ce liman da Allah ba da naira 10,000 ai yana nan da ransa bai mutu ba ko? To ban yi shirka ba. Amma da ya mutu an binne shi a kabari, na je wajen kabari na ce liman 10,000 nake so, to mushriki. Ban sani ko kun gane karatu. Shari'i na farko me? Ya zama yana da me? Yana da rai. Ba a roƙon wanda ya mutu, ba a roƙon wanda ya mutu. An gane wannan? Shari'i na biyu, bayan yana da rai, abinda na roƙe shi ya zama abinda mutum na iya badawa ne. Abinda mutum na iya badawa. Da na ce ba ni 10,000, mutum yana iya bada 10,000 ko bai iya badawa? Yana iya badawa. To ban yi shirka ba. Amma da na roƙe shi na ce matata ce ba ta haihu ba nake so ta haihu, ina roƙonka ka taimake ni ta haihu, zai iya bada da? Gafara zunubai na nake nema, sai nace taimake ne gafarta mu, zai yi mun gafara? Ruwan sama aka rasa, nace ne taimaka ya sauko mana da ruwan sama, zai iya kawo? Ba zai iya kawo. Arziki nake so, sai nace taimake ne in zama mai arziki, zai iya mai da ni mai arziki? Wake mai da mutum mai arziki? Allah. To abinda zan roƙe shi kuma in tambaye shi zama abin dan Adam na iya badawa. In abin da Allah kadai ke iya bada shi, sai na ce ya bani shirka ta kare shigowa. An gane sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda biyu. Mun ce duk abin da kake nema Allah ya gaya mana ya za ka yi. Idan ilimi kake nema, ba kai ka fara neman ilimi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana neman ilimi, sai Allah ya gaya masa ya zai iya samu. Allah ya ce wa qur rabbi, ya Allah ka ƙara min ilimi, yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kake nema baka haihu ba, ba kai ne wanda bai taba haihuwa ba. Annabi Zakariya bai haihu ba, da ya tashi nema wajen Allah ya nema, wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan.
Allah ya ansa ko bai ansa ba? Yana son haihuwa bai samu haihuwa ba, abinda kawai ya Allah ya kira. Yace Rabbi la tazarni fardan. Ya Allah karka bani ni kadai ba da. Wa anta khairul warisin. Kai ne mafi alherin masu gado. Allah yace fastajabana lahu, sai muka ansa mishi. Da muka tashi bashi dan ma Allah yace mu muka rado wadan suna daga can ba sai an rada suna ba, da sunan sa yazo. Wa wahabana lahu yahya. Muka bashi dan suna mai suna Yahya. Wa aslahana lahu zauja. Matarsa da mahaifarta a mace take ba ta iya daukan haihuwa, Allah ya turo ni mala'ika yayi panel bitin din mahaifar yadda za ta iya daukan jariri, jariri ya shiga aka haihu shi da rai. Kai da me ba za ka je ka roki Allah ba? In ciwo ya dame ka, ba kai kadai ciwo ya fi damuwa ba, kamin kai Annabi Ayyub ciwo ya same shi ya kira Allah. Wa Ayyub iznada rabbahu anni massani yadur. Allah ya ansa ko bai ansa ba? Wa atayna hu ahlahu. Da yayi wannan addu'ar, Allah da ya karbi addu'ar, bayan ya warkar da shi, ƴaƴansa ma da suka mutu, Allah ya ce a sake rayar da su. Bayan an rayar da su, Allah ya ce a ƙara masa wasu adadin ƴaƴa kamar waɗanda aka sake rayarwa ɗin, a bashi double. Dukiyarsa da ta halaka wajen neman magani, Allah ya ce ya sake komawa Milonia, aka dawo masa da kuɗin shi. Waye roƙa? To kai da me ba za ka roƙi wannan Allah ba? Za ka ce na shiga matsala ne, damuwoyi, duniya ta min ƙullin tantam, ta ƙulle ta sama, ta ƙulle ta ƙasa. To kai rigimar ka mai sauki ce, Annabi Musa shi jefo shi aka yi daga cikin jirgin ruwa, kan ya faɗo wani ƙaton kifi ya buɗe bakinsa sai ya faɗa cikin bakin kifin, kifin ya haɗe ya ƙarƙashin teku. Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Ka faɗa ma wanda ya taɓa shiga musiba irin wannan? Wannan dai yake da kurkukun sulaja ko kurkukun kuje? Inna in ta kama sai ka tsallaka katanga a guje. Cikin kifi ba, ƙarshen rikici kenan. Allah ya hana kifin ya tattauna shi. Kaga zafi irin na cikin kifi. Yana cikin cikin kifin nan ya tuna da Allah. Wa zannuni in zahaba mughadiban. Wace addu'a yayi? To me ya faru ana rama? Shi kadai Allah ke yi wa haka? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka ji ashe sai dai maka imani da Allah ba. Yadda na tsira da shi Allah ce wa kazalika nunjil mu'minin. Duk wanda ya imani da Allah in ya fada musifa ya kira ni haka zan tsallakar da shi inji Allah. Wannan shine karatun da malaman bid'a ba za su yi da kusa ni ba. Dan in ka san wannan ka gane Allah, zaka koma wajen Allah. Amma baka san wannan ba sai rinka duƙoƙo da kanka kenan. Da ka ce kai mafarki ya ce to ya aka yi. Kana faɗa ya ce babbar magana, akwai hatsari a ciki domin Allah gafarta malam to ya za a yi. Ya ce ka je ka samu bahagon bera. Allah ya zan iya gane bera bahago ba, dama yamma ba zan iya gane shi ba. Ba matsala, je kawo 250,000, muna da waɗanda za su samu. An yi tabbon da kai kenan, ana cin kuɗinka a banza. Ga addu'a da yi cewa daga cikin cikin kifin ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa buƙatar shi. Wallahi na ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. In ka shiga matsala, damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ita nausawa, ita dannawa, ita yi, ita yi. Wallahi idan Allah ya yi maka wani abun sai ka dawo ka zauna ka ce oh God, Allah you are wonderful.
ranan za a gano ake cewa Allah. Allah ya karbi addu'ar. Qur'ani yace fa nabaznahu bil ara'i. Allah yace haka muka sa kifin daga karkashin teku ya taso yawo sama. Muka ce je bakin gaba, yaje bakin gaba. Muka ce yayi amansa kuma ya toho shi ya fado. Kar kuma yadda hakoransa su taba ko wani kashi ya soke shi. Haka aka wurgo shi waje. Akan wani tudu inda ko ciyawa babu a wurin. Wa huwa saqib bai da lafiya saboda zaman da ya cikin cikin kibe kaman sabon dan tsako da aka kyankashe daga kwai bai da gashi haka aka hurgo shi aka tudu. Allah ya karbi addu'a bayan an hurgo shi me ya faru? Bayan ya faɗo Allah ya ce sai muka tsira masa da bishir ya kade yin bishir kabewa muka ce rinka cin kabewa kamin ai haka ya warke ya murmure ya sake komawa mutun lafiyayye. Allah ya ce koma ka je ka ci gaba da yin wazi. Mutanen garin su sama da mutun 100,000 Allah ya ce je kai musu wazi gaba daya. Da ya musu wazi me ya faru a larama? Yana yi musu wazi gaba daya su suka kalmar shahada suka karbi addinin musulunci. Da Allah zai halaka da su yace na fasa halaka da su su ci gaba da rayuwa wanda da rabon zai haifo yaya uku ya haifo mai bakwai ya haifa mai yaya tara a ci gaba da cefa ne ai ta harka kai kana nazo da sai mai magana Allah ka ce Allah kadai idan baka tashi tsaye ba baka tashi tsaye ba kai tsalle subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi.